su suna jam'iyyar PDP amma da zafi yayi yawa da rigima ta yi yawa da aka yi musu kutufo suka yi fushi suka bar jam'iyyar PDP suka tafi suna lalube suna neman jam'iyya sai suka yi karo da wata jam'iyya mai kayan gwari suka da wannan jam'iyya aka tsaye da su zaɓe domin shugabansu yana kwaɗayi, shugabansu yana mafarki, shugabansu yana ɗoki, shugabansu ya firgita, shugabansu ya ɗimantu, yana so ya zama shugaban ƙasa. Wannan ya ta ce ga takara ka zo kai shugaban ƙasa. Suna neman gwamnan jihar Kano, aka ce gashi jam'iyya ta ba ku dama ku nemi gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya. Amma kuskuren da suka yi lokacin da suka shiga wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta riga ta rufe littafinta na karɓar 'yan takara daga jam'iyyu. Amma saboda sun riga sun makance, saboda ba su da ilimi, saboda su bundin ne, ba su lura da wannan ba, suka je suka shiga takara ba tare da sun yi lissafi ba. Ashe ba su san cewa mu mun yi shiru, mu mun yi likimo. Muka ce Dr. Nasiru Gawuna, rike wannan kunni ka ajiye shi ka ɓoye kada ka yadda su sani. Saboda haka da muka kai ƙara muka ce mu ba mu ma yadda su jam'iyya ta tsaye da su takara ba, domin lokacin da aka rufe karɓar 'yan takara daga jam'iyyu sannan ba su shiga wannan jam'iyya ba.